Jarumi kuma mawaƙi Adamu Abdullahi wato Adam A. Zango ya bayyana takaicinsa bisa ga yadda waɗansu al'umma ke musu kallon marasa ilimi a fagen sana'arsa ta fim. Jarumin ya nuna takaicinsa a wata tsohuwar hira da mujallar fim ta da shi, wanda ya bayyana cewa sautari a cikin masu kallon fina-finai sukan yi mana mummunar fassara kuma ba sa fahimtar yadda muke gudanar da rayuwarmu a zahiri saɓanin yadda suka ga muna gudanar da mu'amalarmu a cikin fina-finai, wanda a iya cewa wannan sana'a ce kuma duk abin da labari ya zo da shi ko kuma darakta ya umarce ka muddin bai saba wa addini na ba ko shari'ata to babu shakka zan aikata. Rashin fahimtar wannan abin da muke aikatawa ba gaske ba ne, shi sa waɗansu suke mana mummunar fassara, wanda hakan ta sa mafiya yawanci masu kallo wasu ke furta munanan kalamai a kanmu na cewa ba mu san abin da muke ba ko kuma ba mu da ilimi. Wanda a zahiri yadda muke gudanar da rayuwarmu ta bayan fage ba a cikin harkar fim ba, mu ma muna rayuwa ne kamar kowa domin mu ma 'yan adam ne kuma musulmai. Domin kafin kasancewarmu a cikin masana'antar shirya fina-finai, mun yi rayuwa da shauran al'umma. A yanzu idan ɗaukaka ta zo maka, dole ne rayuwarka za ta canza da yadda kake gudanar da rayuwarka a da. Wanda hakan ce ta sa waɗansu ke mana kallo ta wata fuska ta daban, har ma waɗansu su dinga furta munanan kalamai a kanmu. Domin harkar fim, jahili baya iya yin ta. Kaga kuwa, bai dace a ɗauki kalmar jahili a jefi ɗan fim da ita ba, domin duk abubuwan da muke aikatawa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ilimi ake yi, kama daga rubuta labarin fim ɗin sai mai ilimi da kuma wanda zai zo ya zauna ya fitar da fim ɗin ta yadda ya kamata a ce masu kallo sun kallace shi, ma'ana darakta, da kuma su kansu jaruman da za su fito su taka gudunmawa a matsayin waɗanda aka gina jigon labarin su a cikin wannan fim ɗin, ma'ana jarumai. Su kansu suna da buƙatar su karanta wannan script ɗin, labarin da za su kwaikwaya su ɗauka sanya shi a jikinsu su zamto waɗannan mutanen da aka rubuta labarinsu a cikin fim. Kaga kuwa bai kyautatu al'umma su dinga ɗaukanmu a matsayin marasa ilimi ba, har ma waɗansu su dinga jifanmu da munanan kalamai na cewa mu jahilai ne. Akwai masu tarin ilimi, kama daga kan masu ɗaukar hoto, masu kwalliya, masu ɗaukan sauti, masu tace hoto da dai sauransu. Duka waɗannan abubuwa da na lissafa ba a yin su sai da ilimi, domin sai mutum ya je aji an koya masa ko kuma ya je wata cibiya ta ba da horo na musamman akan wannan fanni da yake so ya ba da gudunmawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Baya ga haka ma, akwai tarin masu ilimi a cikinmu, kama daga na Muhammadiyya har izuwa na zamani, domin akwai mahaddata Alkur'ani da masana hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai waɗanda suka yi karatu mai zurfi, kama daga matakin secondary, NCE, diploma, HND, degree, masters. Akwai 'yan fim ɗin da suke waɗannan matakai. Kaga kuwa bai kyautatu al'umma su dinga kiran da 'yan fim jahilai ba ko kuma marasa ilimi, domin duk abin da suke yi ilimi ne yake sarrafa waɗannan al'amura. A don haka muna alfahari da masoyanmu kuma muna godiya. Ku ci gaba da yi mana addu'o'i tare da nuna mana kurakurai idan mun yi ba daidai ba. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu domin samun labaran da suka shafi Kannywood. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, sharing, sannan ku comment domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode, muna maraba da ku a koda yaushe.